Na kasance ina so in ga na samu ilimin zamani. Na fito zan tafi makaranta. Sakamakon duk kauyenmu ba wanda ya tabbata yasa a makarantar zamani. Karatun Yahudancin? Karatun shakiyancin? Shi za ka zo ka ce sai ta yi karatu? Yi sauri mun makara. Na kasance a makaranta mace ce ni mai kokari. Ni a tara da uku kuma. Ni ka ban gane ba wallahi. Wanda hakan ya zamto 'yan ajinmu suna yabona akan irin kokarin da nake da shi. A lokacin da na cika 'yar shekara 15, kusan wata rana, mahaifiyata take sanar min da mummunar labari. Yanzu umma, aure za ku yi mun in za a auren da mace a bari sai ta kai shekara 18. Ai wannan al'adu ne irin na Nasara. Tun daga wannan ranar, ban ƙara jin daɗin rayuwata ba. Allah taimaka ku zo ku kai Lare asibiti, jikin ya ƙara rikicewa Zangina. Ba za a je ba. Haba kawo, wannan wani irin rashin imani ne. To, kai tun da kake a garin nan ka taba ganin an ɗau mutum an kai shi asibiti ko mace ko namiji ya dawo? To gaskiya ko ka yadda ko baka yadda ba dole a kai ta asibiti. Kamar nishin wannan yarinya nake jin Ramatu. Wayo Lare, wayo Lare. Sannu Lare, sannu. Wallahi ga tanan likita tun jiya take ta naƙuda. Subhanallah, ya kai aka bar ta haka tun jiya tana naƙuda ba a kata asibiti ba. Likita asibiti ne ai gashi mun zo dai ko. Kai da kanka baka ce tun jiya take naƙuda ba a kawo ta. Wanda ba a son mace ta wuce awa 8 ba a kawo ta asibiti ba. Kun yi ganganci. Ina cututtukan suke ƙaryar kai san da aka yi naka an yi magana cutar abin da Malamai lafiya? Kun bi kun shigo mutane riƙi-riƙi da ku. Dama ku 'yan ƙauyen haka kuke wallahi. Mara lafiya muka kawo. Inganta nan shine muke ta fama. Haihuwa kuma waye zai haihu? A ba labaran. Ciwon ya mace na ya mace ne. Ke ma za ki iya zuwa ki taimaka mata aiki. Gani ne kwanin dama yana kuma ita ne kuma kan jin ƙwalar Can kana da larura kike nan sai ki zo ki ɗau kwano yayi kina wani ƙara wankewa? Ba komai. Haka kullum suke mu.